masu kyan kuma da munana. To akan munana muke rigima, saboda yau magautanmu suna ɗebo su, suna rusa mana addininsu. Duk bala'in da za a yi sai dai wallahi sai mun fidda hadisan nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an fitar da su. La ilaha illa huwa, sai an fitar da su. La ilaha illa huwa, sai an fitar da su.